duba Madrid kamar gero ya hana dawa tsewa akan dan wasa Michael Olise. Ya kake kallon wannan? To Rijiya biyu idan ka duba za ka ga cewa yanzu Olise shine yake sarrafin shi. A Europe gaba ɗaya za ka iya ganin cewa yana ɗaya daga cikin wanda yake sama-sama a wanda suka fi kowa ƙoƙari. Musamman in baka sa shi na ɗaya ba za ka sa shi na biyu. In baka sa shi na biyu ba ba zai gaza na uku ba. A wanda yake ƙoƙari ya ci bal ko ya assist. Dole in ana bal sai ka gani. Sannan ga riƙe bal za ka ga a wasa sai ka ga ya yi dribbling wato yanka sai ka ga ya yi yanka ya kai sau 15 successful ba tare da an ƙwace ƙwallo ba. Za ka ga cewa irin 'yan bal ɗin za ka ga su ne ake samowa, za ka ga su ne suke kawo result kuma su ne. Kuma sai aka ci sa'a Bayern Munich sun gina team da shi suna jin daɗin sa. A daidai lokacin da yake ƙadamin sannan Madrid suka shigo suka ce suna so. To gaskiya za a iya cewa Madrid cinikin nan zai wahala amma idan sun cire kuɗi zunzurutun kuɗi su sun ce suna so alal aƙalla Madrid su ba su 225 miliyan euro miliyan 200 wato ai breaking record wanda ba a taɓa yi ba na to yayi yawa to sai dai su ban musu su haka suke so saboda suna son dan wasan amma in dai an kawo kuɗin nan to tabbas zai tafi kuma Madrid a yanda wannan shugaban Madrid din yake yana so lalle tunda Madrid shekara biyu ba su ci ko kuma shayi ba suna so su yi duk yanda za su yi a shekara mai zuwa su ci champion. Duk da dai ina ganin cewa har yanzu La Liga din akwai sauran aiki saboda in ka lura shi kan shi Lansan Hamada yana magana cewa 'yan bal kawai ake so a kawo a ci kofi ba a ci kofi na lokaci ɗaya ba a gina tim ɗin da za a mora ba a shekara 15 masu zuwa to kaga cewa za su iya cin champion in dai sun kawo gogaggun 'yan bal irin su wannan ɗin amma La Liga ce har yanzu ni ina ta tunani akan cewa in dai morin wannan ne da za a kawo wanda za ka ga cewa a irin bal ɗin da yake ya cika tarewa to za ka ga cewa matuƙa ana tarewan nan to cin La Liga kamar zai masu wahala in dai za ka kwanta a gida ai ta buga ma bal ai ta bugawa to za ka ga nasarar ba ta da yawa musamman ma a Barcelona za ka ga cewa sun fi mamaye La Liga fiye da champion na fi ganin cewa za su iya cin champion idan an kawo abin da ya kamata amma La Liga nake ganin kamar za ta yi wuya sai in sun ƙara gyara sosai in ka duba za ka ga cewa a shekara 20 baya da ta wuce Madrid sau 7 suka iya cin La Liga in ka duba ka ga ƙididdigar sai ka ga an bar su a baya ba su yi ƙoƙari ba gaskiya a shekara 20 kuma in za ka duba za ka ga a shekara 20 bayan nan Barcelona ce suke mamaye wannan abun me ya kawo haka saboda irin yanayin yanda suke riƙe ƙwallon. Alhaji Nasir Hamada ina so in ƙara tabbatar ma cewa ya kamata Madrid